To ba ruwana. Ku ga ce na sa masu kallon mu kuka. To ba ruwana ni na fita. So wannan shine. Eto, kowane jarumi yana da irin salon kukansa. Kamar ni gaskiya ba komai nake tunawa ba, kawai ƙirƙiran kukan nake a lokacin yazo. Wani lokaci kuma idan aka bani dialogue ɗin da yake na tausayi ne dialogue ɗin. So a lokacin ma da nake faɗan shi a lokacin zan yi kuka. Ba ma sai an jira ni yana ƙirƙirawa ba, a'a magana ce kaɗai za ta sa ni kuka. Wasu hamma suke yi su yi kuka, yanzu haka man Ahmad Ali Nuhu idan zai kuka a fim ruwa yake sha, cewa zai a bashi ruwa ya sha. Kuma wallahi tallahi yana shan ruwa zaka ga hawayen ya fito. So kowaye da salansa, wani zai tsaye da idansa cak, wani dai haka dai. Kai an zo gurin ana yawan mun wannan tambayar mutane, wasu ma suna gani na ce a ga me kukan da abin da suke ce min kenan. Wato abin da yake faruwa shine ka san duk abin da aka ce soyayya akasari zaka ga ina fitowa ne a rol ɗin soyayya, kuma shi soyayya kowa ya san abu ne wanda yake da ciwo. So akwai wani lokaci Ahmad S. Bono muke magana da shi yake cewa abin da yasa idan kake yin fim kake taɓa wa mutane zuciya shine wato kana da wata irin siffa ta maza, ma'ana kamalarka gaba ɗaya ta maza ne, wadda duk mutumin da ya ganka zai ce wannan namiji ne. So abin da yasa idan nake kuka raga na taɓa mutane zuciya shine mutane suna ganin cewa duk abin da zai sa namiji ya kuka to lalle wannan abu ne mai matukar ciwo ya kai ya sashi kuka. Saboda gaskiya yanzu idan ina acting na soyayya zaka ga colleagues ina waɗanda suke 'yan fim ne suke bayan kyamara, wallahi tallahi wasu kuka suke in ina kuka a fim. Sun san cewa acting nake ba gaske bane, amma yadda nake sharing nake releasing feelings ina a lokacin da zan yi delivering wani abu wanda ya shafi tausayi yana touching ɗinsu su kansu. Abin da ya fi sani farin ciki shine duk lokacin da na ga ina set, ma'ana location tare da colleagues ɗina, so ina appreciating wannan moment ɗin saboda muna yawan zolayar juna, a yi wasa da dariya, a yi abubuwa. Wannan shine lokacin da na fi samun farin ciki matuƙa. Sunana Shamsu ɗan iya, an haife ni a garin Kaduna. Na yi karatuna na matakin digiri a Maryam Abacha University, na karanta mass communication. Abin da ya ake ce min ɗan iya sunan sarautar kakana ne, to shi kuma kakana shine yake ce min ɗan iya, shi kuma kakana ɗan iyan Kyana ne, so shine dalilin da yasa ake ce min ɗan iya. To wannan shine dalili. Gaskiya lokacin da sarki ya bani kyautar mota, wannan ita ce kyautar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. King of Kannywood mana, Saraki, ka san shi sunayen shi sun fi guda 100. Da Zifi Asnanik na ce mai Kajango, wasu su ce Yallaɓai, wasu su ce Sarki, gashi nan dai sunayensa suna da yawa. Wani ma Jitandara yake ce mai. Eto, abin bakin cikin da ba zan iya mantawa da shi ba wani abu ne wadda ba za ka so ka fito ka faɗa wa al'umma shi ba, so wannan shi ne. Ran da na fara ganin ki Fatima, ran Asabar ne kin ci kwalliya. So ina ji wannan waƙar idan ka riƙe zan iya cewa ita ce budurwata ta farko, kamar yadda mutane suka sani. Wannan shi ne. Shekaru na yanzu 31. To me niyya ne dai, ina da niyya amma ba ni iya cewa gashi. Ni mutum ne gaskiya wanda nake da ra'ayin na auri mace ɗaya. Mace ɗaya nake so na aura gaskiya.
Yadda na fara fim shine bana mantawa wani fim mai suna Sa'a na Rashida Adamu Abdullahi, wacce ba zan manta ta ba. Daraktan fim ɗin sunan shi Usaini Ali Muhammad. A Abuja suka zo shirin fim ɗin sakamakon lokacin Adam A Zango ne zai yi playing wani role a cikin fim ɗin, wato Sa'a 2. So sai ya zama na cewa due to maybe commitment ɗinsa sai bai zo ba, kuma suna ƙoƙarin ya za a su fitar da shi a labarin. So lokacin na je kallo location ɗin, sai darakta ita Rashida Adamu Abdullahi sai ce a'a, ta gaya da ta ce wannan za mu yi amfani da shi a matsayin kaman shi Adam A Zango, yadda za mu nuna wa 'yan kallo cewa ya mutu ko makamancin haka. So sai aka yi amfani da gefen jikina aka kashe ni. Wannan ita ce rana ta farko da zan ci an fara ɗaura min kyamara a rayuwata. Amma da tafiya ta zo ta tafiya sai na ajiye acting ɗin a gefe, sai na koma na fara yin soundman. Ina ji kamar ni ne mutum na farko wanda zan iya cewa ni na fara rike wannan bangare na sauti daga 2009 sorry, har zuwa dan wasu kamar shekaru 7 haka. Na yi fina-finai da dama irin su Jamila da Jamilu. Wato lokacin da na yi aikin sam, gaskiya lokacin aikin ya fi wahala because babu irin wannan wireless ɗin da muke amfani da shi sosai. Akwai wata rana muna yin garinmu da zafi tari, sai Ali ya kalle ni shiru ya ce man kai haƙuri. Wata rana sai labari, saboda lokacin bun mai ake riƙewa, kuma za ka ga ina iya riƙe lokacin ma za ga ana yin scenes masu tsawon gaske, sai ga an ɗau awa 2-3 ana yin sin kuma ba na gajiya. So su mutanen da suke behind da kyamara lokacin da jaruman ciki sai su rika tausaya min saboda irin yadda nake da jurewa gurin riƙe abin. Sai kallon ya ce kai haƙuri. Wata rana sai labari. To duk lokacin da na samu wata nasara a rayuwata a matakin da nake yanzu, sai na tuna wannan statement ɗin nasa. Wani lokaci muna yin wani fim Jidda, shi ma haka Aminu Saira ya kallon ya ga ina zufa, muna wani sin a asibiti a nan Kaduna, sai ce min kawai su yi dariya, ce gaskiya ne kowa da inda Allah ya ajiye shi kana kokari. So wayannan maganganun ba na manta su, wadda wani lokaci yana da kyau dan adam ka yi gwagwarmaya a rayuwa, saboda idan ka yi gwagwarmaya a rayuwa zai zama na cewa kana da labarin da za ka faɗa. Bayan harkar fim ina da wata baiwa, ina yin ƙwallo sannan kuma na iya swimming sosai. Wannan su ne abubuwan da nake yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar da nake goyon baya Manchester United, Red Devils. Tambayoyin da mutane suke yawan tambaya ta, yaushe za ka yi aure, yaushe za ka yi aure. To ka san shi komai na rayuwa lokaci ne, ko ba haka bane? Idan lokaci sai ka ga an yi shi kuma ya zama labari. Wannan shi ne. Ai ba zan yi announcing ba, sai dai kawai idan lokaci ya yi za a gani. Maybe ma na sarranta, kawai sai dai a ganni da matata a wata ƙasar kawai shi kenan.